wannan zai kai ni zuwa ga wata magana, ita ce wani babban malami shi ya yi wata magana wacce ya nuna cewa ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam aka gani. Wannan maganar zahirinta kuskure, amma kila idan ya ƙara bayani ba yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarkin gaskiya ne sai kuma a nemi tawilinta. Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne sai kuma a nemi tawilin mafarkin, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan maganar na sha faɗinsa ba iyaka. Duk wanda ya ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙuru-ƙuru a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya haƙƙin ne ba tawili. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki a sifansa da ya rayu a duniya, wannan ru'ya haƙƙi. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, to wannan ya ce da take bukatan tawili. Sai aka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan Imamu Malik misali, to anan wannan ru'yar tana bukatan a yi mata tawili. Ina fata an fahimta. Wannan kaulin shine kaulin mafi rinjaye, duk da na san akwai sabani, amma shine kauli mafi rinjaye wanda da yawa daga a'imma kanshi suka tafi. To sai aka ga aljanabu zahir a mafarki a sifan wani gairul adami. In ya faru sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam an farki, to anan kan wannan ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam, amma zai yiwu shi kansa mai mafarkin ne yake da wata sifa ta naƙasa, shi kanshi mai mafarkin yake da wata sifa ta naƙasa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majlan da ake cewa na mara'il wujud. Sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi ta'akisin sifan nashi shi. Ina fata mun fahimta, ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa, akramakallah nayi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzir. Sai ce gaskiya ne, aini madubin halitta ne, suna kallon shi ne su ga kansu, suna kallona ne su ga kansu. Saboda haka in ka je ka canza ɗabi'unka na alhanzir zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai wannan kaga tawilan ne kenan. Tawili ne cewa shi mai yin shi ne yake da wannan sifan, yake bukatan ana gaya mashi ne ya gyaru daga wannan sifa. Ina fatan mun fahimta. Haka kuma zai yiwu. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan sako ne a gurguje zuwa ga Professor Ibrahim Makari da ire-irensa da duk mutanen da suke zama a matsayin masu goyon bayansa ko masu bibiyansa. Prof Makari wasu lokuta yakan yi wasu maganganu, kaga maganganu ne wanda ya kamata a kama. Maganganu na adalci, wasu lokuta kuma in ya sauka daga layi sai kaga yafi kowa lalacewa. In ya so ya adalci sai ka dauka yafi kowa adalci. Idan ya so kuma ya rashin adalci sai ka dauka yafi kowa zalunci. Wannan yana daga cikin fahimtar da Prof Ibrahim Makari. A takaice duk wanda ya saurari wannan abin yana bukata ya ƙara zurfin tunani, ya ƙara faɗaɗa abin. Duk da sakon da yayi ba wai sako bane kwaya dai, akwai sakon da ya zuwa ga Sheikh Balalau game da magana da yayi game da cewa
yana goyon bayan malam Prof Sheikh Malam Lawal Trayum akan abin da yake kai, wanda ya yi martani akai. To amma dai ba akan wannan nake so wannan ba, amma zan taba wannan shi ma da insha Allah ta'ala. So mu koma kan wannan magana da yi, kaga wannan magana da yi kaf gaba ɗayanta ba za ka ɗauko ta a cikin duniyar ilimi ta musulunci, littafan musulunci, wai ka ɗora shi a mizani. Ban san a wani mizani za ka ɗauki wa'innan maganganun Prof Ibrahim Makari ka ɗora shi ba, tun daga kan Alkur'ani mai girma har zuwa kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa maganganun tabi'ai. Ban san a wani mizani za ka ɗauka ko a wani ka'ida za ka ɗabbaka wannan maganar nashi ba. Magana ce ba kai ba gindi, magana ce baka san alƙibla ba, baka san ina ne gaba zuwa, baka san ina ne yamma ba. To amma a haka za ka ga jahilan mabiyansu suna nan suna bin bayansu. Yanzu mutum ya zo ya kwatanta annabi da raƙumi. To alhamdulillah yanzu dai a ƙarshen maganarsa yana nuna cewa shi dai dan maganarsa akwai kan gaba akwai kan baya. Mu ɗauki maganar tun daga farko. Na farko yace a zahirin maganar da wato shi shehu raƙumi yayi, wato alkarmawi, to a zahirin ta kuskure ne, a baɗinin ta kuma fa, to kaga sai ka gane wabil aksi kenan. A zahirin sa kuskure ne, a baɗinin sa kuma menene, ba kuskure bane. Shine abin da ya kamata ka gane. Domin duk mutumin da yace kaza, kaman ka ce la ilaha, kaga annafyu ne wal isbat, la ilaha illallah, ka kore dole ka tabbatar. To sai ka ce a zahirin sa kuskure ne, to a baɗini fa, tunda mun san abu guda biyu ne, akwai zahiri akwai baɗini, kuma su kansu a cikin ilimin su na dariƙa suna da ilimin zahir da ilimin baɗin. Duk wanda ya karanta dariƙa da irin ka'idojin da ke ilimin zahiri, to ya san a ilimin zahiri akwai abin da kana ganin shi kuskure ne, amma a baɗini kuma ba kuskure bane. Wannan duk wanda ya je karanta littafan su ya san da wannan abu. Kenan Makari yana so yayi jirwaye mai kaman wanka, yana so ya waske, sai ya ce a zahiri kuskure ne. To tunda ka ce kuskure ne a zahiri, me hukuncin sa? Abin da ka manta ka faɗa kenan a cikin sakonka. Menene kuskuren? Menene hukuncin sa? Menene hukuncin wanda ya sifanta annabi da dabba mara kumi? Dai kenan ko? Abu na biyu, kaman masu irin wannan abin kaman ba su karanta qawaid ta balaga ba. Duk wanda ya je karanta balaga ya san abin da ake cewa tashbihi. Tashbihi ya kasu kala-kala, akwai tashbihul mursal, akwai tashbihul mufassal, akwai tashbihul muakkad, akwai tashbihul baligh. Wanda tashbihin da shi wannan yawa manzo Allah tashbihi ne wanda yake tashbihul muakkad ne, wanda kaman ka ce kaza ne, wato annabi raƙumi ne, wa iyaz billah, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Wato ka cewa wato tashbihi ne mai ƙarfi muakkad, wanda ya sifanta annabi da wata sifa ta dabba. Wannan malamai a cikin ka'idan tashbihi suke cewa wa yajibu an yakuna aqwa wa azhar. Kace wa yajibu an yakuna aqwa wa azhar fi shabahi bihi minhu fi shabahi. Dole abinda zaka sifanta wannan da shi zamanto aqwa, yafi karfi, wa azhar yafi bayyanuwa. Misali ka sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da zaki, wanda an san manzo Allah an san zaki yafi dan adam karfi. To sai ka sifanta batun da zaki, wannan sai ya zama daraja. Misali kamar Abdullahi Gondo a cikin waƙen sa yake cewa huwaddir dhamu summuhum shibuluhum qata'u ru'us al-kufri qat'an bi asyafin taqulu laha nusulu. Kaga anan Abdullahi Gondo ya sifanta annabi da zaki, wanda sifanta da zakin kaga daraja ce. Amma a sifanta ka da raƙumi, to wannan ba daraja bace. Ko a wani irin ilimi zaka kawo a duniyar nan, ilimi dai na masu hankali, da rantsi da Allah kaskanci ne da kuma tauye halittar mutum. Mun fahimci wannan abin da kyau. To sai yake cewa to amma ta yiwa idan mutum ya ga wani sifa a cikin baccinsa, to yana nufin ba annabin bane, kai ne kake da wannan sifa. Kenan yana so ya ce mana alkarmawi raƙumi ne. Da haka alkarmawi da ya ga raƙumi a cikin bacci yake cewa annabi ne, to yana nufin cewa alkarmawi shine asalin raƙumin da yake da ɗabi'u irin ta raƙumi, da yake da sifa irin ta raƙumi, da ya kamata ya gyara halayyarsa. To wannan shine sakonsa na ƙarshe akan alkarmawi. To in kun fahimci wannan abin shine abin da yake so ya sar kenan ko? To amma idan muka duba ilimin shari'a fa, zamu ji annabi yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani yaqzatan. Wato ko man ra'ani fil manami fa qadira al haqqa fa inna shaytana la yatamathalu bi. Wato duk wanda ya ganna a mafarki, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to gaskiya ya gani ya gani, domin shedan baya kama da ni. To sai aka ce ka zo ko balarabe kai mafarkinsa a cikin ka'idar da ake tabbatar da shi a matsayin kayan mafarkin annabi, to fa idan ka zo ka ce kayan mafarkin manzo Allah sai ka faɗi duk sifofin manzo Allah, tunda akwai littafi da muke da shi Shama'ilul Muhammadiyya ne,
wanda ya bayyana sifar annabi da kaurin gemansa da idansa da yanayin sifarsa, wanda duka ya zo ne kamar irin littafin Ashifa ta Qadi Iyad, shi ma dai yayi maganganu game da halayen manzo Allah da sifofinsa da sauransu. To kaga anan wajen zamu iya fahimta cewa duk wanda ya je mafarkin manzo Allah a kaidar ake tabbatarwa idan har bai ga sifa irin ta annabi ba annabi ya gani ba. Domin fa inna shaytana la yatamathalu bi kenan, shaydan baya kamanceceniya da ni, ma'ana shaydan baya rikida a wani sura ya ce ni ne. To kaga wannan ilimin tasu da duk ka'ida da suka tafi ya ruguza duk wa'innan ka'idojin da muke kai na hadisi da alkur'ani. Saka makari yanzu a fakaice kana so ka ba mutumin nan kariya kan cewa a ilimin baɗi ne abin da ya daidai ne, a zahiri kuma kuskure ne. To sai ka gaya mana me hukuncin sa, domin duk wanda ya nakasa darajar manzo Allah kafiri ne. Duk wanda ya nakasa darajar manzo Allah ya kwatanta shi da dabba arne ne, kuma wannan mutumin murtaddi ne, jininsa ya halatta. Da haka muna ƙara maimaita cewa wannan alkarmawi arne ne kuma kafiri ne kuma murtaddi ne, jininsa ya halatta saboda ya kwatanta annabi da wannan sifa mummuna jikin sikin dabbobi. Da wanda ya kwatanta sai ka manta kuma baka yi magana mai hankaka ba, shi ma haka. To shi ma kana so ka ce mana shine hankaka, ko kuma a zahiri kuskure ne, a baɗi ne daidai ne? So da haka abinda muke faɗa muku ba za mu ji kunya ko nauyin faɗa muku ba, za mu faɗa muku gaskiya. Sannan abinda ka je ka ɗauko, barin taɓa shi na ƙarshen, abinda ka je ka ɗauko tunda misali da aka kawo na abin da yake shafi tashbihi, na abin da yake shafi ma'akad, tashbihi ma'akad ne. Kamar misali ka ce kullu man fawqa turabi turab, kullu man fawqa turabi turab. To kaga anan duk wanda yake kan ƙasa turbaya shi ma turbaya ne. Kaga wannan tashbihi ne wanda yake menene mu'akkad, wato tashbihi ne wanda yake a baligh. Akwai tashbihi wanda zaka samu wanda yake mu'akkad ne, kaman kace al-ilmu siraj, ilimi haske ne. Kaga haske yafuwa haske wani abu ne wanda ake ganin ake haska da shi, ake ganin sa da shi. To a takaice a wannan babin kenan ya kamata mu dinga dabbaka ban akan kaida ta ilimi. Idan muka zo muka duba kuma maganar Malawai da kake kokarin ka ci mutuncin Sheikh Balalau da sauran ire-iren malaman da suke ganin cewa bai kuskure ba, dole fa idan ana so a tabbatar da kuskuren Malam Lawai Trayum sai fa an tabbatar da ingancin wannan hadisi, saboda wancan ba sifa bace ta manzo Allah, ba cewa yayi ba, tunda ba tashbihi yayi ba. Duk wanda yaji ba tashbihi yayi ba, cewa yayi da misali bazan musalta da annabi da cewa yayi alkarmawi, da cewa yayi kaman misali ko mu ce Sale, bari mu misali da Sale yana da sifar kaciya, yana da sifar kwalli. Sai ce shi Sale ai wannan ba daraja bace gare ka, domin kai Sale wato kaman kare kake a wajen kaciya. Kaga kaman ciciniya, tashbihi kenan. Kaman kare kake wajen sanya kwalli, wajen kwalli. Kaman ko kuma a'a ka sifanta shi da wani abu, wato kaman kaza ne. To shi bai faɗa haka ba. Sai ke cewa wannan sifa daga cikin sifar da ake dangantawa annabi bai inganta cewa an haifi manzo Allah da kaciya ba. Idan kuma kuna tunanin daraja ce, to ba zai taba zama daraja ba. Saboda me? Ba zai taba zama a dangana wa annabi wa'annan abubuwan ba, dan ana samun ƴaƴan arna da su. To tunda kaga ana samun ƴaƴan arna da su, dan me za a dangana wa annabi? Ana samun ƴaƴan awaki da su, dan me za a dangana wa annabi? Abin da ya rage sai ku je ku duba ƴaƴan arnan ba a samu a haifi mutum da kaciya. To ta ya za a yi abin da Allah ya ce duk darajar da Allah ya ba wa manzo Allah yakan ce khalisatan laka min dunil mu'minina, mun baka wannan ne dan ya zamanto kai kadai banda sauran mu'mini. To amma sai ya zamanto ana samun sauran mutane da shi. Kaga kenan ku asalin ku ne ma za a yi hukunci, saboda me? In an bincika an tabbatar da ana samun, to ku ne yanzu kuka ci mutuncin, kuka aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko korewa da ya korewa annabi ma aibi ne, saboda me? Ta yaya za a abinda ake samun ƴaƴan awaki da shi misali, ko ake samun ƴaƴan arna da shi, gama garin mutane ma ana samun shi kuma a ce wai daraja cewa annabi. Kwata-kwata wannan bai taba zama daraja wa annabi, dan haka bai faru da annabi. In kana so ka tabbatar da laifinsa sai ka tabbatar da ingancin hadisin. Wannan shine sakon, kuma ku saurara sakon mu na gaba insha Allah ta'ala za ku ji daga gare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.